Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da Juma'a, da fatan mun yi Juma'a lafiya. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan Juma'a. Kamar dai yadda na yi bayani a farko, wannan page ɗin zai dinga kawo muku faɗakarwa game da policies da ake samu na gwamnati ko kuma sabbin dokoki da suke fitowa daga ɓarayin gwamnati. A yau na tashi na je office, wato shagona ɗin da nake samun naira 5, naira 10, aka samu customer ya zo zai cire naira 521 a POS ɗina. Ina sawa sai ta ce customer ɗin ya yi exceeding withdrawal limit. Na yi na ɗaya, na yi sau biyu, na yi na uku, na ga still tana nuna the same message. Kawai daga nan sai ƙwaƙwalwa na ta responding. Yau 17 ga watan Januwari, ashe a 17 ga watan Disamba CBN ta ba da memo tana instructing ɗin gabaki ɗaya bankuna da muke da su akan cewa daga yanzu customer abin da zai iya cirewa a rana shine naira 100,000. Kana da banki ko kina da banki, abin da za ki iya cirewa a rana daga yanzu a wannan sabon doka na CBN shine naira 100,000, a sati kuma naira 500,000. Wato me hakan yake nufi? Yana nufin cewa according to the CBN, wato hakan yana son zai yi boosting ɗin cashless policy da ake so a tsakaninmu. Abu na biyu kuma zai rage wato fraudster. In aka ce fraudster kamar dai zamba cikin aminci ko kuma hijacking, sata dai da ake mutane ba bisa ka'ida ba ta hanyar banki. Na uku kuma sun ce suna son a tashi daga irin traditional harka na ijiye kuɗi dinnan da muke yi, mu koma yawanci abubuwan mu zai kasance a online. Baka naira 100,000 a rana ba shi ke nufin wai a ranan ba za ka iya tura ma wasu wurare kuɗi ba. Hakan yana nuna da in dai cash ne, takardu dai na kuɗi, takardu da muke da su, a ranan ka gama cirewa daga naira 100,000 ɗin nan. A sati kuma naira 500,000 za ka iya cirewa. Amma a rana in ka ga dama za ka iya transactions ɗinka da ya haura naira miliyan ko zuwa miliyan 2 haka, in dai transfer za ka yi tsakanin banki da banki ko ka tura ma wani a microfinance bank, wato ƙananan bankuna. Amma in dai kuɗi ne takardu, a rana abin da za ki iya cirewa ko za ka iya cirewa shine naira 100,000, kuma a sati naira 500,000. Haka zalika masu POS su ma gare ku ga naku message ɗin. Masu POS abin da za ku iya transaction a rana shine naira 1,200,000, wato 1.2 million a rana shine abin da za ku iya yi. Banda wannan ba wani abu da za ku iya yi. 1.2 million shine abin da za ku iya yi. Wannan shine abin. A jikin screen ɗin nan zan nuna muku hoton memo ɗin nan na CBN tare da ganin duk informations ɗin da ta yi instructing ma bank su yi. Wannan yana nuna cewa mun ƙara komawa cashless policy, amma ba irin wancan ba, saboda wannan insha Allah muna sa ran babu tsanani, babu wani wai. To amma tambayan anan kuma shine, yawancin mutanenmu da ke ƙauye, mutanen ƙauye, su yawanci sun saba harƙallarsu da harkokinsu da takardu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai affecting ɗin kasuwannin ƙauye, saboda yawanci masu harƙalla a ƙauye su sun fi son ka ba su takardu. Ka ba su takardu, wato kuɗi kenan, ka ba su takardun, su ba su fiye wannan online ɗin ko transfer da wani waye ba. Kuma ɗaya daga cikin abin da mu muke har ila yau jan hankalin gwamnati muke yi shine, shin Najeriya ma ta shirya ta koma full digital operation na harkar kuɗi? A ce kawai an koma harkan online. Har yanzu muna samun cases na Yahoo Boys ya ƙara yawa. Har yanzu muna samun cases na fraudster. Ana sace POS ɗin masu POS ana siyarwa. Ana samun network glitch most at times wurin transfer na kuɗi ko abubuwa da sauransu irin haka. Za ka yi transfer wani zubin abin sai a hankali. Ya kamata dai CBN kamar yadda ta fito da wannan doka, ita ma ya kamata ta ɓarayinta tare da NCC a ƙara tabbatar da cewa akwai flexibility na network, akwai sauri, akwai transparency, da ka tura kuɗi ya shiga. Sannan a ƙara ma abin security ta yadda zai kasance sace ma mutum kuɗi ta account ba zai zama abu mai sauƙi ba. Haka zalika kuma ta ɓarayin court order da ake yi idan an sace mutum kuɗi a account daga wannan account ɗin zuwa ta wannan account ɗin, shi ma ya kamata a yi dubiya da wannan area. Wannan shine shawaran da 'yan Najeriya suke son gwamnati ta ji kuma ta ji kukansu. In dai gwamnati ta shirya, su ma 'yan Najeriya a shirye suke su koma full digital na harkar kuɗi. Na gode.